Auren soyayya yau dai an daura, an daura. Fiddausi da Bangis, Fiddausi da Bangis. Auren soyayya yau dai an daura. Auren soyayya yau dai an daura. Auren soyayya yau dai an daura. Na zo zan murna waka raira. Bikin auren soyayya tabbas an tsara. Fiddausi Bangis yau soyayya ta rana. Auren soyayya yau dai an daura. Murna tilas ne domin auren na oga ne. Bangis baban DJ na zo nema murna ne domin yau kai yau sa'a fili babban suna ne. Yau ta zama matarka jama'a kowa ya nuna. Auren soyayya yau dai an daura. Menene ribar soyayya? Amsar ku zo ku faɗan. Amsar ta ku aure ce kafin ku faɗa an shaida. Fiddausi Bangis auren ku Allah ne ya haɗa. Zanen zabo Allah shi ne ya zana. Fiddausi kunya sannan gata da kyan fuska, kyawun hali tsafta sannan kwai ɗaukar wanka. Bangis kai sa'a domin ka samu matarka wacce a yankin su ba wanda ya kai ta yin suna. Auren soyayya yau dai an daura. Soyayya akwai daɗi in har ka samu mai sanka. Kuyo soyayya har ma ta zamo matarka. To na gaishe ka har ma na haɗa da sannan ka. Fiddausi shi kenan a gidanka za ta zauna. Auren soyayya yau dai an daura. Ke ma Fiddausi na ce tabbas kin dace. Bangis yana son ki ya jure da kankace na ce. Ya toshe kunnensa daɗin mugwayen zance. Ke ɗai aminta a gidansa kin zamo rana. Bangis ya sha fama domin ya jure karan batta. Ya goga da maza to yau gashi ya huta. Ya samu Fiddausi hankali na shi ya kwanta. Ɗaukar allura a ruwa sai an sha fama. Auren soyayya yau dai an daura. Auren nan da ka zo gun kai ka san dai na manya ne. Ga duk al'umma ta gurin kowa yana zaune. Sun yo shaidar auren domin na kauna ne. Ni ma alhajin kuɗi na zo nema na murna. Auren soyayya yau dai an daura. Bangis kai sa'a ke ma Fiddausi kin sa'a. Domin shi Bangis ka san aikwai shi da fara'a. Fiddausi ita kuma gashi akwai ta daɗa'a. Shawara ta farko zance ku yi zama na amana. Auren soyayya yau dai an daura. Tabbas auren nan dangi na ga suna murna. Ga mahaifiyar ango ta zo tana murna. Baba abun ango shi ma ya zo yana murna. Sai yayin ango su ma sun zo suna murna. Ga Lari da Amina tabbas suna murna. Su ne yayin ango tabbas kowa ya nuna. Sai kannan ango tilas ne ni in zana. Ga Aisha da Khadija su ma suna murna. Sai Fatima Zakariya na ga suna murna. Awwal da Mamman su ma na ga suna murna.
mai jin da yar auta ba wanda ya kai ta yin wanka a gurin auren nan. Auren soyayya yau dai an daura. Yanzu zan juya gundangi na amarya, na ga suna murna tilas ne duwa in sanya. Awwal baba ne agon amarya, na ga yayi wanka tabbas ma yana murna. Sai mahaifiyar fidi ita ma na murna, mama Sa'adatu ummi na amarya na murna. Sai ya yunata su ma suna murna, sai kannan fidi na ga suna murna. Maryam kanwa ce gumbi su ba shakka, na ga wanka ta zo gunnan tana murna. Garu masa'u ita ma tana murna, sannan muhibba ita ma tana murna. Sai dan autansu Amir shi ma yana murna, ya zo ya murna. Auren soyayya yau dai an daura. Ni ma alhajin kuɗi na zo na murna, domin auren nan na gida ne dole ne murna. Bangis oga ne fidi kan wace aguna, namu mai namu kaga tilas ne murna. Sai wata rana sai na zo suna. Auren soyayya yau dai an daura. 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 Auren soyayya yau